shahararren fim ɗinku mai farin jini wanda kuke dako wato Izzar So Sabon Salo episode na 113, inda a yau ne za ku tsinkaye shi wato za ku gane wa idanuwanku yadda ake ɗaukar shirin wannan fim haɗe da bayyana muku dalilan da suka sa wannan fim ya jinkiri bai fito sadaddakan da aka jira shi ba da kuma muhimman sirrin wanda episode ɗin nan ya tsinkaya wato muhimman abubuwan da wannan episode ɗin ya tattara da kuma bayyana muku abubuwa guda 3 dangane da wannan fim ɗin wanda dukkan mai kallon wannan fim ɗin ke da tambaya a kansu. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma idan har kai bako ne bisa wannan tasha ta mai albarka ka dangwala mana subscribe haɗi da like bisa wannan bidiyo namu domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryen mu da kuma ingantattun labaran mu. Kuma za mu yi amfani da wannan dama gurin nuna farin cikin mu a dangane da uwa kuma abokiyar aiki da yin aurenta da ta yi wato Khadija Webe wadda aka fi sani da Karima a cikin wannan shiri na Izzar So, inda biki yayi biki sai dai godiya ga Allah, inda muke tunatarwa da dukkan masoya ku ta wannan jaruma tamu da addu'a Allah ba ta zaman lafiya a gidan mijinta, kuma Allah sa gidan zama ne har abada. To amma kuma akwai alamomin tambaya dangane da wannan fim na Izzar So, inda bayan da aka gama ɗaukar shirin wannan fim ɗin ne a tun wancan satin da ya wuce na baya, bayan da haka kuma aka bayyana al'umma cewa shirin da aka ɗauka na Izzar So na wancan satin ya riga da ya samu matsala, ba a samu kammala shi ba, wanda ya makale a cikin na'ura ba a samu tantance shi ba. Bayan da kuma an gama ɗaukan shirin wannan fim, kuma a cikin shirin fim ɗin ne aka haɗa da jarumar wacce aka yi aurenta a satin da ya wuce wato Khadija Webe. Tambayar anan ita ce shin za a dawo da Khadija Webe ne a sake ɗauka da ita, ko kuwa za a maye gurbinta da wata ne? Idan kuwa za a miya gurbinta da wata jarumar ce daban, shin da wace ce za a miya gurbin nata? Na sadaukar da yake shafa'a kana tare ne da wannan tashar tamu mai albarka, kuma a dai a manta da subscribe a like bisa wannan bidiyo namu domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mai sauraro ka biyo mu a sannu a sauran shirye-shiryenmu.